One Arewa TV. Tashar ku zaɓin ku. Shekara biyu ina neman mutumin da ke damfarar mutane da sunana Sheikh Abdallah. Sheikh Abdallah Gadon Kaya ya bayyana cewa shi ma kusan shekaru biyu ya kwashe yana neman Aminu Abdullahi, mutumin da 'yan sanda suka kama shi bisa zargin damfarar 'yan kasuwa a jihar Kano. Rundunar 'yan sandan jihar Kano a yau Laraba ta sanar da cafke Abdullahi mai shekaru 50 da haihuwa bisa zargin amfani da sunan Sheikh Abdallah da cuci al'umma. Kakakin rundunar SP Abdullahi Kiyawa ya ce an kama shi ne bisa ƙorafe-ƙorafe da wajen mutane 20 suka kawo cewa ya sayi kayansu amma bai tura musu kuɗi ta banki ba, inda yake cewa zai aiko kuɗin anjima, kuma shi ƙanin Sheikh Abdullahi ne, don haka har kar su damu. Sai dai shi ma Sheikh Abdullahi a hirar da ya yi da Freedom Radio ya nuna takaicin yadda mutumin ke amfani da sunansa na damfarar al'umma. A cewar Sheikh Abdallah, mutane da dama sun zo wajensa don bin bashin kuɗaɗe su na kayan da suka ce mutumin ya saya da sunansa, inda malamin ya ƙara da cewa shi baya cin bashi kuma ba wani kaya da yake siya. Sheikh Abdallah ya kuma yaba wa rundunar 'yan sandan bisa kamo mutum, inda ya kuma yi kira ga al'umma musamman 'yan kasuwa da su kiyaye kuma su daina yadda ake amfani da sunansa wajen damfarar su. Idan mu ce Allah ya kyauta. Kar ku manta ku yi subscribe na YouTube channel namu na One Arewa TV domin samun labarai da al'amuran yau da kullum da zarar mun ɗora. Mun gode. Zagaye sabon juna. Zan zo in kwashe ku sai mu fanta ba. Sun zauna kuma waya ta bani to.